gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Alhamdulillah mun kammala, lockdown yau dai mun kammala. 14 days din ya kare ba wani lockdown mun kammala. Da ana so kawai mu sheke da yunwa zaman gida ga bala. Sai Allah ya kawo ɗauki cikin gaggawa ba shan wuya. Yau jihar mu an cire lockdown mun samu freedom ko ina. Kowa zai tafi gun aiki babu takura balle tsana. No more tozarcin 'yan taxi sai su koma gidansu su tsawwala. No more shan gari da kuli sai dai kaza da su kankana. Kai yasin akwai ƙara'i, makiya za su kalli bala'i. Don shek zai sauka a layi. Bus 14 days nan ina gida kullum rumfar mai sha'i. An jima akwai fita flexing da dare wa'azi muna kullum mu basu kala da rawa mu watsa dabin. DJ Abando ba mu kiɗa mai rai za mu taka January to December. Wannan kiɗan na kowa da kowa ne sai ku zo ku bi ni bamba to bamba. Kai zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Gayin junction yanzu ba zaman gidan dole. Yola famous kuma ba zaman gidan dole. Kai zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Kai zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Kai zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole, mun kammala zaman gidan dole. Zaman gidan dole.